Sound Studio. Ni ina son kifi ya gane koma, ka daga taba shirya mu ba shi dama. Allah shi ne ɗaya ka ba da girma, yanzu ma makiya suna ta kyarma. Jiji ne masa walla bai zalama, wannan hanya ba mu yin nadama. Shi da taba shirya Yusuf Jamo yayi, shi ne ya san bazara da sai, don haka ne bai tukan ganayi. Zai ba da kulawa ga 'yan Kaduna, shi jin kai zai yi ga 'yan Kaduna. Shi tallaye ofis ɗinsa nan Kaduna, yana wani nuna kula ga 'yan Kaduna. Kira ga maza da mata, ga Dakta Bashir Yusuf ku tashi mu ba shi dama, madadin gwamnan Kaduna ba zai manta da mu ba. ai ja mu kawai Kaduna. Kira ga maza da mata, Dakta Bashir Yusuf kuma tashi mu ba shi dama, madadin gwamnan Kaduna ba zai manta da mu ba. ai ta mu kawai Kaduna. Kira ga maza da mata, Ga Dakta Bashir Yusuf ku tashi mu ba shi dama, madadin gwamnan Kaduna ba zai manta da mu. da sunan Allah Ubangijin nan na dare da rana. Ai ta mu kawai Kaduna. Ya Allah ban masira albarkar dan Amina. Dakta Bashir mu ba shi dama. Ya Allah ka yarda ni ma a gano da batuna. Ai ta mu kawai Kaduna. Zan wake jarumi nagartacce na 'yan Kaduna. Dakta Bashir mu ba shi dama. Da Bashir zan wake titi ne ma sami gidana. Ai ta mu kawai Kaduna. Ita rana in ta billo hannu ba zai tare ba. Ai ta mu kawai Kaduna. Kira ga maza da mata, Ga Dakta Bashir Yusuf ku tashi mu ba shi dama, madadin gwamnan Kaduna ba zai manta da mu ba. da gabatarwa na fara kuna ji 'yan uwana. Ai ta mu kawai Kaduna. Shi ne biji ne masa wannan na jihar Kaduna. Dakta Bashir mu ba shi dama. Ta Bashir Yusuf Jamo shi ne da mai gidana. Ai ta mu kawai Kaduna. Ku fahimci cikin bayanin da zan yi dare da rana. Dakta Bashir mu ba shi dama. Ashir na goma ne dodon waka Kaduna. Ai ta mu kawai Kaduna. Na san kun san da ba zan shirye da makaryaci ba. Ai ta mu kawai Kaduna. Kira ga maza da mata, Ga Dakta Bashir Yusuf ku tashi mu ba shi dama, madadin gwamnan Kaduna ba zai manta da mu ba. yana kishin 'yan Kaduna da san kuma 'yan Kaduna. Ai ta mu kawai Kaduna. Ta Bashir shi ɗaya guda ne domin bai canza Dakta suna. Bashir mu ba shi dama. Da mo sarkin haƙuri daga ta na garin Kaduna. Ai ta mu kawai Kaduna. Baya bambanci shi a ko'ina sai kishin Kaduna. Dakta Bashir mu ba shi dama. Shaidu sun tabbata haka zancen nan Kaduna. Ai ta mu kawai Kaduna. Shi ne ya samu ke kira shi ma abu a shi dama. Ai ta mu kawai Kaduna. Kira ga maza da mata, Ga Dakta Bashir Yusuf ku tashi mu ba shi dama, madadin gwamnan Kaduna ba zai manta da mu ba. shi za ya kula da al'umma ba zai yi adamu ba. Ai ta mu kawai Kaduna. Sai aiki yadda tallaka ba zai korafi ba. Dakta Bashir mu ba shi dama. Jin kai zai yi ga al'umma ba wai tsokaci ba. Ai ta mu kawai Kaduna. Dan kowa zai yi marhabin ba wai dan kaɗan ba. Dakta Bashir mu ba shi dama. Idan Allah ya aminta ba kuma mun yi zato Ai ba. ta mu kawai Kaduna. Kakar bana za ta zarce ta bara mu ƙara noma. Ai ta mu kawai Kaduna. Kira ga maza da mata, Ga Dakta Bashir Yusuf ku tashi mu ba shi dama, madadin gwamnan Kaduna ba zai manta da mu ba. matasa na jihar Kaduna mu tashi mu ƙara kaimi. Ai ta mu kawai Kaduna. Kowa ya san fura in ta kwana ta kan yi tsami. Dakta Bashir mu ba shi dama.
magana ina ga babba har ɗan ƙararren ai ta mu kawai Kaduna nan gaba duka za ku gane da itace akan yi turmi Dr. Bashir mu ba shi dama ya tsabta shi zai yi wanka kin haka sai kuma ƙazami ai ta mu kawai Kaduna duk wanda baya da tsafta ba zai iya ja da mu ba ai ta mu kawai Kaduna kira ga maza da mata ga Dr. Bashir Yusuf ku tashi mu ba shi dama madadin gwamnan Kaduna ba zai manta da mu ba wajen zancensa kai tsaye yake bai dakatawa ai ta mu kawai Kaduna inda wajen magana bai saba yiwa Dr. Bashir mu ba shi dama yana da fahimta ta al'umma shi ba zai fushi ba ai ta mu kawai Kaduna jarumi ne mai azaka kuma shi ba ragowa Dr. Bashir mu ba shi dama sannan ku fada ku kara bashir ba makaryaci ba ai ta mu kawai Kaduna bai iya zamba ba baye ba zai da mazambaci ba ai ta mu kawai Kaduna kira ga maza da mata ga Dr. Bashir Yusuf ku tashi mu ba shi dama madadin gwamnan Kaduna ba zai manta da mu yau ba mun san karfe guda ɗaya kan ba zai iya kara ai ba ta mu kawai Kaduna shi wancan ya sanya rigar aro ba ta yi kyau da shi ba Dr. Bashir mu ba shi dama to lalle ba ko da dangare suna ba guda ba ai ta mu kawai Kaduna to mulki sai bashir jamo kuma ban faɗa ba Dr. Bashir mu ba shi dama shi ya san ɗan kaduna ya san ciwon kaduna ai ta mu kawai Kaduna linzami sai a bar wa doki nan ya fi daidai ai ta mu kawai Kaduna kira ga maza da mata ga Dr. Bashir Yusuf ku tashi mu ba shi dama madadin gwamnan Kaduna ba zai manta da mu to ba a yau titi a kaduna kamar london kaduna ai ta mu kawai Kaduna ga gadoji ga security light birnin kaduna Dr. Bashir mu ba shi mu dama kara godewa Allah al'umma yan kaduna ai ta mu kawai Kaduna bashir shi za ya dora kan aikin kaduna Dr. Bashir mu ba shi dama zai kawo tallafi ga al'umma yan kaduna ai ta mu kawai Kaduna zai kawo tallafi na jari ga jihar kaduna ai ta mu kawai Kaduna kira ga maza da mata ga